السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب اليمين عند مقاطع الحقوق. باب ديزو المقاطع جمع مقطع. باب ديزو نبيان رنسوا دن أكتوكي حقوك متاني كي رنسوا دن ككواجي دوكيسا كوك أكرب دوكيسا أباكا. قال حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا مروان بن معاوية وحول السند قال وحدثنا أحمد بن ثابت الجهدري قال حدثنا صفوان بن عيسى قال حدثنا هاشم بن هاشم عن عبد الله بن بسطاس عن عبد الله بن نستاس عن جابر بن عبد الله قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي من ذا الله صلى الله عليه وسلم يأتي من حلف بيمين آثمة دو وندي رنسوا أكن كريا عند منبري هذا أو جم منبر من ذا الله ونا فليتبوا مقعده من النار يتانجي مزوننسا أو جم أتكين وتا ولو على سواك أخضر ko min kankantan abinda kai rantsuwa akan ƙarya ka garba Allah manzo Allah ce ka tana dawo kanka mazauninka a cikin wuta asawaki kore danyen asawaki ko kai kike kike da asawaki kai fa tafiya za kai ka bar shi amma kai rantsuwa akan ƙarya hakkin wani ne ka karba to manzo Allah ce mai shi tana ji mazaunin su a cikin wuta Allah ya kiyaye qala hadathana muhammad ibn yahya وزيد بن أخزم قال حدثنا الضحاك ابن مخلد قال حدثنا الحسن بن يزيد ابن فروخة قال محمد بن يحيى وأبو يونس القوي قال سمعت أبا سلمة يقول سمعت أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يأتي لا يحلف عند هذا المنبر عبد باب ونباوى جزيز ويرنسوا أوجه منبر النمي درجة منبر منزل الله صلى الله عليه وسلم ولا أمة كومة على يمين آثمة أكن رنسوا أكن كريا ولو على سواك رتب كودا أكن أسواكي نتنيا أسواكي إلا وجبت له النار سياس قوتا وأن الدز suna nuna haƙƙin musulmi na da daraja shari'ar musulunci ta ba da ƴancin mallaka in ka mallaki abu haƙƙinka ne ba za a raka baka da shi ba sai ko kai ka bayar kyauta ko sayarwa ko yarjejeniya akan yaddarka amma a nuna maka ƙarya ƙarfi ko ai ƙarya a karba to abin da ke jira mutum kenan ranar lahira Allah kiya in ya zama na asawaki danyen asawaki wanda ko kai asawakin ke hannunka kana tafiya fadi zai bata ma lokaci ya zakai sai ka tafi bari sai zakai ka tafiyanka amma in kai rantsuwa akan ƙarya ka karbi wannan abin wuta mutun zai shiga to ina ga masu kwace me hakkokin bayan Allah da suke ba su da iko ba su da karfi ba za ka kalli wanda zaka cuta din ba kafi karfin shi kafi shi karfi ba abin da zai yi ka kalli wanda ya haramta zalunci din kafi karfin shi kuma Allah madaukakin sarki sai da ce ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tadhalam karka kalli wanda kake zalunta din kafi karfin shi zaka ba zai iya maka komai ba ba za to kalli wanda ya hana zalunci din kafi karfin shi zai iya kama ka ko ba zai iya ba zai iya to sai ka daina zalunci sa'annan aka ce karka zalunci wane kada ka ce an takura maka da aka ce karka zalunci wane
kai ma an ce duk duniya kar su zalunce ka kenan kai ma an kare kai aka kare ba da wannan ba haka bane ba kar ka zalunci wani to shikenan wani din nan da aka ce kar ka zalunce shi kai ma da wani da wani da wani da su kowa kar ya zalunce ka to shine kaidar zaman lafiya kenan ga kai aka yi magata kenan eh babu bima yustahlafu ahlul kitab ahlul kitab bima yustahlafu ahlul kitab ya da me za a nemi ahlul kitab su yi rantsuwa ba yahude ko ba nasari rantsuwa ta kama zai yi rantsuwa da me za ka ce yi rantsuwa ka ce rantsuwa da alqur'ani ka ce rantsuwa da wane ne shi sai tu za mu ga abin da akai insha Allah qala hadathana ali ibn muhammadin qala hadathana abu muawiya عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن البراء بن عازب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دعا رجلا من علماء اليهود منذ الله يكرون متنتكم مالما يهوداوا فقال سيتي أنشدك بالذي أنزل التوراة على موسى ناغمك إنما ما جاد واندي سوكد التوراة على النبي موسى أما أنغاريكو ميكيناكي نفي eh Allah subhanahu wa ta'ala amma da wace sifa sifan saukar da alqur'ani saukar da injila at-taura saboda shi at-taura ya yadda da shi an fahimta qala hadathana ali ibn muhammadin qala hadathana abu usama an mujalidin qala anbana amirun an jabir bin abdullah anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala li yahudiyyin manzo Allah ya fada ma wa'ansu yahuda guda biyu anshadtukuma billahi allazi anzala at-taurata ala musa alaihi salam na gama ku da Allah da ya saukar da at-taura ga musa saboda at-taura su suka sani su suka imani shi suka imani da shi suna girmama shi to sai ai musu magiya da wannan in ai musu magiya da wannan to yana nuna cewa za su yi rantsuwa da shi za bar su yi rantsuwa da shi kenan babu wani babi ar-rajulani yad'iyani as-sil'ata wa laysa bainahuma bayyina mutane guda biyu suna husuma suna jayayya wannan yace nawa ne wannan yace nawa ne ba wanda ke da sheda a cikin su to yayi za a yi qala hadathana abubakar ibn abi shayba qala hadathana khalid ibn al-harith qala hadathana sa'id ibn abi aruba عن قتادة عن خلاس عن أبي رافع عن أبي هريرة أنه ذكر أن رجلين ادعيا دابة أبو هريرة وإن سمتاني بيوسك إكرار وتدبى ونتي تاسة ولم يكن بينهما بينا با وندكي دشيدا أتكينس فأمرهما النبي صلى الله عليه وسلم أن يستهما على اليمين شيء منذ الله تينزو sai ku yi ƙuri'a waye zai fara rantsuwa in ma haka ba mas'alar ma za ta wararu ba kenan ko sai ai ƙuri'a ai ƙuri'a tana tabbatar da abu kenan ko to sai ai ƙuri'a wanda ƙuri'ar sa ta fita shi zai fara yin rantsuwa kenan in ma haka ba yadda za ka yi ka warware musu wannan mas'ala qala hadathana ishaq ibn mansur wa muhammad ibn ma'mar wa zuhair ibn muhammad قالوا حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا سفيان عن قتادة عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن أبي موسى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اختصم إليه رجلان بينهما دابة إذا منذ الله صلى الله عليه وسلم وإن سمت أريق الأبي سكي موسى سكي جاهية أو جنسة أكان دابة وليس لواحد منهما بينا كوتي أتكين سباو لكيدا شيدا فجعلها بينهما نصفين هذا حديث ضعيف باب من سرق له شيء فوجده في يد رجل اشتراه باب ان ديزو وانا اكي مرساتا ابن دا اكي ساتي مكت ان سيكا ساميش غاشي حنو وني ياسيا وجن وني ya sai kayan sata kenan wajen wani kenan ko eh to ya za a yi kai da aka sace maka abin
sai kaga ga wannan abin gashi hannun wannan amma ba shi ya sata ba shi ma sayar masa akai to wanda ya sayar masa ko shi ya sata ko shi ma ya sai kayan sata ne to ya za ai kai ya za ai hakkin kai dawo kan hannunka قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا حجاج عن سعيد بن عبيد ابن زيد ابن عقبة عن أبيه عن سمرة بن جندب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتي منظم الله صلى الله عليه وسلم اتي إذا ضاع للرجل متاع إن ون أبناك يبتع أو سرك له متاع كو أكا ساتي مكا ون أب فوجده في يد رجل يبيعه سيكا سامي أبناك حنواني ينا سيروا فهو أحق به ويرجع المشتري على البائع بالثمن سيكا أبنك أن سيروني يا سيكو أنا سيكا كربكا ينكا شي واندك كربكا ينكا حنوش يجي وجن واندي سيرمش يكربكو دنش هل فهمت؟ عدلتي كنا وإن كان سند الحديث ضعيف إلا أن معناه صحيح باب الحكم فيما أفسدت المواشي باب da yazo na hukunci in dabbobi suka yi barna kullun filani da manoma burtali ma burtali ba haka bane ba to yaya za a yi qala hadathana muhammad ibn rumhi al-misri qala anba'ana al-layth ibn sa'd an ibn shihab an ibn muhayisa al-ansariya أخبره أن ناقة للبراء كانت ضارية ويوتتاقوة تبرا ضارية من برناج دخلت في حائط قوم سيتشيق أتكم قونا وإنس متاني فأفسدت فيه سيتي برناء أتكي فقل لما رسول الله صلى الله عليه وسلم سيأك جاك فدام منزوع الله صلى الله عليه وسلم قادبة تشيقونا تاي برناء فيها فقضى سيمنزو الله يزال تده وكنت شيء أن حفظ الأموال على أهلها بالنهار درانا متانيزا سكي عيدوك ينسو وعلى أهل المواشي ما أصابت مواشيهم بالليل ددركما وان ديدي سكتي دبا ستجي تيب النازع كما شديا أما درانا إدو بيو كوانا زوني كوا سيكا كاري دك... حكينكا kakare kayanka kar dabba ta zo ta yi ma barna dare kuma masu dabbobi su tura dabbobin su je su yi kiwo in dare ya zo kuma fa masu dabbobi kowa ya kama dabbansa in ka saki dabbarka ta je ta yi barna za ka biya qala hadathana al-hasan ibn ali ibn affan qala hadathana muawiyah ibn hisham an sufyana an abdullah ibn isa an az-zuhri عن حرام بن محيصة عن البراء بن عازب أن ناقة لآل البراء أفسدت شيئا فخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله وأن لوكة إن رأيواتك رأيواك وانا أما يزور رأيوات هذا مبرنا شيء أكي تكي تسكي دبا كودا رانني أكان تيتي أكان حنيا تجي تبقي وأن موتا تجي ذاك بيا باب الحكم في من كسر شيئا babin da yazo na hukuncin wanda ya karya wani abu ya fasa wani abu ya karya ya fasa ya lalata wani abu dangaran ne kofin shayi ne ko menene da menene eh kamar yadda ya faru a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zamu ji insha Allah adalci ake mata ne guda biyu kishiyoyi wannan ɗaya ta yi abinci ta aika wa manzon Allah wannan kafin nana Aisha ta gama nana Hafsa ta gama ita ta aika sai na yi ta ke in kin je ki kwabe abincin na ta yi fadi sai a ba manzo Allah bi haka je ana ce fadi ya fashe sai manzo Allah ya dauki akushin kwanon sai ya hada guda biyu ya kwashi abincin ya saka ci ya ce masahabai su ci suka ci aka gama daga ci ce a je a dauko akushi ko tangaran nana na Aisha wanda bai fashe ba a ba wacce aka fasa mata ita kuma ta je da fasashin ya ba za su yi ba eh a
ko ka dauki data ka bayar ko ka je ka so mata wata ka bayar abinda ake so wacce aka yi mabarna ba akan me za ta dauki fasashen tangaran ko menene bai me ba ita wacce aka fasa matangaran tangaran take bukata sabuwa ko kuwa a'a lallai sai an je an dauko na kishiyar ta ai kishiya tana kallo mai gida ya ce ga kudi a je a sawo mata mai kyau sabo shi ma zai kone ta ai shi ma ukuba ce ciwa قال حدثنا ابو بكر بن ابي شيبه قال حدثنا شريك ابن عبد الله عن قيس بن وهب عن رجل من بني سوءات تو عن رجل اكوي جهاله كنن قال قلت لعائشه اتي نا فدا ما عائشه نتي اخبريني من عن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم الا سكي بان لبارين كياوان طبيعه منزل الله صلى الله عليه وسلم قالت سي تتي او ما تقرا القران اي ما كرنت القران ني baka jin Allah yana cewa innaka la'ala khuluqin azim baka karanta alqur'ani ne qalat tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ta kawo abinda ya faru don ta bayyana kyakkyawan tabi'u kyawawan tabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi manzon Allah na tare da sahabbansa fa sana'atu lahu ta'aman sai na shirya masa abinci in aka ce nana Aisha ta shirya abinci an shi abinci ya shiru kenan ko wa sana'at lahu hafsa ta'ama hafsa kuma ta shirya abinci akwai challenge kenan ko to wanne irin abinci kenan wannan da son a ce abincin ta yafi ko wannan na so a ce abincin ta yafi kowa sai iya inda karfin ta tsaya qalat nana Aisha tace fa sabaqatni hafsa sai nana Hafsa ta riga ni mika abincin فقلت للجاريه سي نفدا ما وير aikin da nace ki kai abincin ki ba manzon Allah din in taliqi fa akfi qas'ataha imma zama zake je ki kwabe a kushin nata tangaran nata ya faji ya fashi abincin ba zai ciwo ba kenan ko sai a ci abincin wa nata falahiqataha wa qad hammat an tadaa bayna yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tana zuwa ga tanan Hafsa ta kusa kirista aje abinci gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa aqfa'atha fa inkasarat alqas'a sai ta kwabi abin sai ya fadi sai akushin ya fashi shikenan tangaran kenan ko me abinda zai fashi kenan wanta sharat ta'amu abincin ya baji qalat tace fajama'aha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma fiha min at-ta'ami ala an-nat'i da manzo Allah ya karbi akushin ya hada ya tattara abinci da ke ciki da wanda ke ya sauran a ciki da wanda ya zubi ya tattara su akan shin akan leda da ake dorawa a ci abinci fa akalu sai suka ci kuma ba asar bi qas'ati fadafa'aha ila Hafsa sannan sai aka dauki akushi na tangaran na da yake mai kyau din shi aka ce akai ma Hafsa fa qala khudhu zarfan makana zulfikum wa kulu ma fiha shi aka dauki ni da abinci na da aka kai bai fashe ba tangaran ba ta fashe ba aka ce a dauka a ba Hafsa qalat fa ma ra'aytu zalika fi wajhi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wannan riwayar da ifi ne sanadin amma nafsu riwayar gashi zo da dan babbaci kadan amma sanadin shi sahihi قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا حميد عن انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم عند احدى امهات المؤمنين منذ الله يكسنتي وجن داي cikin iyayen mu'minai matan sa kenan فارسلت اخرى بقصعه فيها طعام sai ɗayan wacce ba wajenta yake ba sai ta aiko abinci
a cikin akushi ko tangaran. Fadarabat yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fasaqatat alqas'atu fadarabtu yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fadarabat yada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fasaqatat alqas'atu fankasarat. Ita wace manzo Allah ke wajenta sai ta buge abincin da aka kawo din sai fadi sai tangaran ya fashi sai akushin ya fashi sai menene ko menene da sai lalace. Fa akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alkisrataini sai manzo Allah ya dauki akushin da ya dare guda biyu sai ya hada. Fa damma ihdahuma ila al-ukhra faj'ala yajma'u fiha at-ta'ama sai manzo Allah yana debo abincin da ya fadi kasa yana debowa yana sakawa akan akushin da aka hada din. Wa yaqulu gharat ummukum kulu fa akalu gharat ummukum me kenan uwa ku tayi kishi ya tashi uwa ku tayi kishi kuci kuci fa akalu sai suka ci hatta ja'at bi qas'atiha allati fi baitiha sai aka je aka dauko akushin ta kwanon ta tangaran ta samiran ta mai kyau a gida. Fadafa alqas'ata as-sahiha ila ar-rasul sallallahu alaihi wasallama sai da kanta ta baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rakal maksura fi baiti lati kasarata da aka kawo sabon shi aka ba Hafsa da aka fasa mata so wannan possession sai aka mayar ma Aisha jaza'an wifakan kenan to ai adalci kenan ko an zauna lafiya ko da wannan ruwayan ita kanta da ta ga ta sa an fasa da ta fasa wannan abin ya fashi aka lalata shi sai ta saki koma ta dauko mai kyau ta baya to me yasa ta yi haka kin san zaki biya me yasa kika yi za ya a ina maslaha wace maslaha kawo wace maslaha kafin ta kawo din in ci zafin kishi kenan zafin kishi kenan ko to waje tambaya ke ran kake me to ai ba haka ya bar aka fi shi Hausa ne a ya hadisi ke so a maimaita gashi ba gama ma magana akai ba kuma a maimaita masa wai ya halatta mutum na da mata biyu yau wacce ke girki yana wajenta ɗayan da ba ta ke girki ba ta ba da shayi ko tsoburodo ko kunun zaki ta ce a kai mai gida ya halatta ko bai halatta ba ya halatta kuma ya danganci kai wane ne a cikin iyalanka eh ya danganci shi wane ne ma wani ai da ya ga aiko sai gaban shefadi ya san zai shiga masa rayuwa yadda take kenan ba ba in ka ji an ce rayuwa ba mutuwa bake makabarta shine ake ba ka jin motsi amma rayuwa akwai motsi in za a samu motsi kuma wannan zai bata ma wannan wannan zai gyara ma wannan wannan zai bata ma wannan ba a taba samun rayuwa tun farkon rayuwar ma nana Adamu da Annabi Adamu da nana Aisha nana Hawwa ya aka yi da suka haifi ƴaƴansu tun daga nan aka fara husuma har ana da kasa ba haka bane ba in ka ji ana ai an bata kaza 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 haka mata sun fara hankali ji wata take cewa bai kwana nawa wata ce to ai kina da miji kullun kuna fada din yana bata miki ai shine rayuwa yafi a ce baki da miji ai eh wai kina da miji yana bata miki ko kuna fada din ai yafi a ce kina zaune baki da miji shine rayuwa ki a to a auna maganar a gani haka ne eh haka ne to eh ko wanne ne shi ma kai ma kana da mace tana bata ma kana hakuri ne shine rayuwa yafi a ce kana zaune baka da mata baka da daraja baka da daraja
duk darajar gidanka ka gina gidan zinariya kana zo na ciki kai kare baka da mace kowa sai ya ce me horo gidan horo gudan ne gidan tsafi gidan maza ne ma yadda su gidan tsafi kare za ce gidan tsafi ne ke mai tallakin mai tallaki ma kada ki bi kofar gidan ma amma rana daya tashi je kasuwan kauye kula da makule ya dauko ɗa mace daidai da sandan muruci ba kyau ba komai amma sunanta mace a daura aure a zo a yi guda a shigar da ita to shi kenan gida ya samu daraja kenan duk wanda zai ce mace aure ke ciki fa matan aure ke ciki gida ya samu daraja ko bai samu daraja ba to shi kenan za a zo a zauna kuma kenan tun da rayuwa take ba a taba zama ba bata wa juna ba fa ko mutum da iyayensa ko mutum da uwarsa yana karami kullum ba shi ta dake shi ya bata mata ba kullum ba shi ya bata mata ta dake shi ba ba inda in ka ji mutuwa makabarta shine zaka je ka tarar da komai lafiya lafiya ba abba ba zaka taba jin wani motsi ko akwai motsi a ciki motsi sai dai cikin kabari su suka sani amma matukar akwai rayuwa rayuwa ma na motsi kenan matkan za a motsa wannan zai yi kaza wannan zai yi kaza to wannan zai bata ma wannan wannan zai bata ma wannan in ba haka ba aida ba za a samu sunan as-sabr hakuri da ba za a samu sunan hakuri ba ina mana hakuri sai ai mutum ba dai ba sai a ce yayi hakuri babu ar-rajul yadhaqu khashabatan ala jidari jarihi babin da yazo na mutum kana da mukuna bakotaka ya kawo katakonsa zai jingina akan garunka ko ya kawo bulo zai aje jigin garunka ko yana gini zai kawo yashi zai zuba zai aje kusan garunka ba abinda zai taba maka sai dai wannan lokacin da zai aiki din ya halatta ya halatta in ka hana shi ka yi daidai a ba kai daidai ba ba an ce wa yamna'una al-ma'una ba ina mana ma'una abubuwan aro auren tukunya auren kwano auren menene da menene karba za a yi aro a je a yi abokin a dawo da shi ba abin da ya rage a ci kuma sai ka hana bai dace ba to haka in ya kawo kayan sa ya aji kwana uku ya gama aikin sa ya dauka ba abin da ya bata ma shi shi kuma ka hana shi to ina za shi aji ya aje gidan shi to ai na za yi aikin ya zai aje wajen ba zai yi ba mana kar a yi aikin kenan ko to shi sa aka ce ana son makota su rinka yin hakuri da juna sai da haka ake shi da makocinka Allah ya kaddara za ku yi makotaka da juna din radda ka mutu shi ne farko wanda zai ji labari zai zo ya zauna wajen ko kai ko shi kamar yadda matarka da kare yana da ita din kana mutuwa ita ce farko wacce za ta yi kuka ta gama ta je ta ba da labari ta shiga tashin hankali amma kafin haka ya faru sai kare yana da ita ko qala haddathana hisham ibn ammar wa muhammad ibn sabbah qala haddathana sufyan ibn uyayna an az-zuhri an abdurrahman al-a'raj qala سمعت أبا هريرة يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم أن يرفعه قال إذا استأذن أحدكم جاره أن يغرز خشبة في جداره فلا يمنعه وإن أنكوين إذن مكو جنسا زي دنجا لكاتا كونسا كو زي زبرودي كو كسا إياشي كو بلو كسا لجدنشي إن دبا زي باتا مسو كومي بابا زي تري مسو كومي با قو بني زازو أكواشي أي أيكي إتي كرك حنا فلما حدثهم ابو هريره طاتوا رؤوسهم ابو هريره فدا musu kowa shi sun kuyar da kansa kasa falamma ra'ahum da yake su kowa ya sun kuyar da kansa kasa sai fahimci cewa basu ji dadin magana ba ko basu yadda da wannan hukunci ba qala sai ce mali arakum alhamu uridina me yasa na hukun kawo da kanku ba ku so ku ji wannan magana wallahi la armi annabiha baina aktafikum wallahi zan jefo muku wannan magana ko kuna so ko ba ka so abinda manzon Allah ya faɗa ke صلى الله عليه وسلم قال حدثنا ابو بشر بكر بن خلف قال حدثنا ابو عاصم عن ابن جريج عن عمرو بن ابن دينار ان هشام بن يحيى اخبره ان اكرمه ابن سلمة اخبره ان اخوين من
bal mughira wa yasu yan uwa guda biyu cikin kabilan bal mughira a ataka ahaduhuma dayan su yayin rantsuwa cewa innaka dauka ajika ta kunka a kofar gidana ko a jikin garuna to fushi kenan yayi dana ya ento bawa na ya ento mana karshe kada ka yadda bazan yadda ka aje ba karshe abin da zai to har dan ka aje to dana ya ento yazo yadda dan sai bawa sai ento to mana karka kuskura ka aje kenan kaman yayi rantsuwa kenan wallahi bazan yadda ka aje ba Allah ya griza khashaban ala fi jidarihi fa aqbala mujammi'u ibn yazid wa rijalun kathirun min al-ansari fa qalu sai mutane da yawa suka ce nashhad mun shaida cewa mun halarci inda manzo Allah ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala mun shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamna'u ahadukum jarahu an yagriza khashabatan fi jidarihi kada ɗayan ku ya hana makocinsa ya zo ya dasa ko ya aje katakonsa a jikin garunsa fa qala sai ya ce wanda yayi rantsuwa ba za a aje masa ga katakon ba ya akhi innaka maqdiyun laka alayya kaga hukunci ya hau kaina an baka gaskiya na hana ka amma shari'a ta ce in ta baka gaskiya wa kan halaftu gashi kuma na riga ya nayi rantsuwa ba zan yadda ka aje katakonka a jikin garuna ba to ya za a yi faj'al ustuwanan duna ha'iti aw jidari faj'al alayhi khashabaka yadda za a yi ka nemi wani abu ka aje tsakanin garuna da abin da zaka aje din sai ka aje kayan ka wajen kaga rantsuwa na fita ke kaga ya ɗau zafi ko amma da aka ce mishi manzon Allah ya faɗa sai me sai zubar da ta sanyi sauko duk lokacin ba abinda suke so me manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam to yanzu kuma ka ce me manzon Allah ya ce to ka shiga uku saboda imani ya yi rauni imani na mutane ya yi rauni yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganunsa ba ta da maganarsa ba ta da kima a wajen waɗanda ba sa ganin darajar manzo tare da cewa wanda yake girmamawa din maganarsa ta fi maganar Allah ma wajen shi daraja a hankali shaitan ya yi musu istidraji har ya raba su da imani maganar manzo Allah ba ta da kima a wajensu sallallahu alaihi wasallam قال حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني ابن لهيعة عن أبي الأسود عن عكرمة عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إيش من زعل الله صلى الله عليه وسلم إيش لا يمنع أحدكم جاره أن يغرز خشبة على جداره كذا أيامك يا حنم كوتشنسا يا أجيكا تاكونسا أجيكين كتنغن جدنسا wannan nassi ya zo ne akan katako ko sai katako kadai to kaman me da me da me duk wani abin da zai aje bai ma illa ba bai bata ma komai ba kamar shi aje mana gini zai yi aka kawo roduka za a aje ba wuri sai jikin katanganka sai ka ce kana aje ka jikin katanganka dutse ya kawo ko bulo ko yashi to ina to a tsake akan titi kuma a zuba yashi kuma hana mota wucewa kuma shi kuma ya halatta eh ya halatta kada a la darara wala darara to ya zai ina zai zuba yashi sai ne mu gefe ta inda mutane motoci za su zo su wuce ba su takura a takura musu ba sa'an nan yashin sai a ta kawowa a hankali wannan na gama shi a kawo wani in aka duka aka zube aka tare titi shikenan kowa ya zo kuma ba inda zai bi kenan an cutar da hanyar ta mota ce mota ta zo an hana ta wucewa an fahimta kowa na da haƙƙinsa misali za a yi sallar juma'a hanya ce da motoci ke wucewa za a iya yin sallar juma'a ba tare da an kashe hanya ba
sai aka kashe hanya da gangan mutane suka zo da motoci suka tsaya har sai an gama hutuba ayi sallah kuma mara lafiya na cikin motar ayi me ba daidai ba sai to in an tada ikama waje duk ya cike ba ko ba inda za a yi sallah sai kan titin kuma ba larura ya zama laruran me ya za a yi ya kai shuru sai ai me saboda me kace kaman larura kai kanka ka sa shakka bai zama larura ba kaman larura bai zama larura ba kenan a wajen ka a ka tabbatar da maganar da kake faɗa ka kasancewan halatti ya halatta ayi sallah wannan matsalan ba shi ake aka ce an kyauta ai daidai ko ai kuskure abinda ake tambaya kenan saboda an shiga cikin haƙƙin wani yace in masallaci ya cika duk haraba masallaci ba inda za a yi sallah sai lalle sai wannan wajen sai a rufe hanyar a yi sallah a gama to liman kuma yana hutuba minti 30 sai to waye ce a yi hutuba minti 30 inna min mi'innati fiqhi ar-rajul qisaru khutbatihi wa tul salati qisaru al-khutba haka ce khutba a takaita khutba in ka tsawaita khutba kafin ka kai karshe an manta duk abin da ka faɗa farko kowa ya gaji yana Allah Allah ya gobe sai ga kuma an canza wani masallaci munasaba ke kaji ko babu idza tashajaru fi qadri at-tariq wai in akai jayayya akai musu hanya ya za a fitar da hanya kowa gidan shi sani kuma dole a fitar da hanya to ya za a yi qala hadathana abubakar ibn abi abubakar ibn abi shayba qala hadathana waqi'un qala hadathana musanna ibn sa'id ad-duba'i an qatada an bashir ibn ka'ab عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلوا الطريق سبعة أزرع من ذا الله جي إن أكسامو جاية سكان متاني مكوتا الهنيا شي أتشري زرائي بكوي يزمو حنيا كي نمبا من لك كبتي با من لك تبتي تزمو من لك الأمة زرائي بكوي كي نمكو ألوكتي زرائي بكوي ألوكتي مي أكي هوا جاكي دوكي tafiyar kasa ba haka bane ba to yanzu kuma ana hawar mota ko to sa'an nan matsaloli ne akwai wa'ansu matsaloli baka da yadda zaka yi da su duk hanyar da tifan yashi da motar daukan bloke bi sai su lalata hanya kuma ba wanda zai iya gina gidan shi sai an debo yashi an kawo bulo kuma ba wanda zai dauko yashi da bulon sai tifan yashi da bulo ya za a yi ya za a yi ba dole a yi hakuri ba dole a yi hakuri قال حدثنا محمد بن يحيى ومحمد بن عمر ابن حياج قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سماك عن إكرمة عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اختلفتم في الطريق فاجعلوه سبعة أذرع
kusa zira'i bakwai shikenan ya zama shine hanya za a cire in wannan na gefen nan wannan na gefen nan wannan ya saki uku da rabi wannan ya saki uku da rabi ya kai bakwai ya zama hanya ko babu man bana fi haqqihi ma yaduru bi jari babin da yazo wanda ya gina akan haƙƙi filinka ne zaka yi gini ko gina ko menene sai kai ginin da zai cutar da makocinka me shari'a tace a ciki misali filinka ne zaka yi gida kana da ƴancin ka gina gida da zaka yi walwala amma sai ka daga gidan ta inda kana hango tsakiyar ɗakin mutane inda ake boye asiri kana kallon wajen ko kana kallon tagan ban ɗakin su amma gidanka ne ko filinka ne ba gidanka bane ba ka shiga cikin filin su to yanzu magana tana yi ba zancen sai ka shiga cikin filin shi bane ko ka na shiga filinka ba a'a da gini a'a ko da zan hango inda mutu ya riga ya shiga cikin gida ya shiga cikin asirin shi kenan ko to kuma kana kallon asirin to babu sutura kenan an cutar da shi ko ba cutar da shi ba ya halatta kai haka ko bai halatta ba idan lokacin da manyan gari suke goma a'a sai a je a tsawo mai gari daga ci ko hakin ko mai zai a'a wannan gidan yayi wannan za a hango gidan kaza wannan za a hango ɗakin kaza wannan za a yi kaza sai a yi ka'ida lokacin ana tafiya to yanzu an zo ƙarfi ake nunawa in kana da kuɗi kana da ƙarfi ba wanda isa ya hana ka sai ka yi abin da ranka ke so sa'annan kai ma randa zaka zo ka ga abin da ranka baya so li'anna man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a ka gani babu man bana fi haqqihi ma yaduru bi jari wanda ya gine a cikin haƙƙinsa filinsa ne gonarsa ce amma zai cutar da makocinsa saboda ka san muhimmancin makotaka din nan makocinka qala hadathana abdurabbi ابن خالد النميري أبو المغلس قال حدثنا فضيل ابن سليمان قال حدثنا موسى ابن أخبة قال حدثنا إسحاق بن يحيى ابن الوليد عن عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قضى ألا ضرر ولا ضرار من ذو الله يا يزنتر ده كنتين شيوا لا ضرر ولا ضرار ba cuta ba cutarwa kada kai cuta kada ka yadda a cutar da kai to wannan hadisin aina mahallu shahid liqaulihi babu man bana fi haqqihi ma yaduru bi jari na darar wala ta eh ce ta yaya kana sanin ce kare yadda zai cutar da kanka imana ka'ida tsarin rayuwa kenan duk da cewa filinka ne wannan shi ma filinsa ne akwai ka'ida na zamantakewa ya makotaka kada kai abin da zai cutar da shi kada yayi abin da zai cutar da ko to la darara wala dirara to a cikin dare tsakan dare ko asuba wani yana zikiri wani yana sallar nafila wani ba shi da lafiya yana ji da kanshi sai ka alqur'ani ne fa ka saka kowa ya san alqur'ani daraja amma sai ka daga muryar ta inda mutane suka shiga wani hali ya halatta bacci ba ya yi wa alqur'ani ne fa alqur'ani lalle shi ka sa loudspeaker an ji har ya hana wani bacci daidai da sallan magariba ko sallan isha aka ce ka zo ka tarar da raka'a sai ka tashi za ka rama kada ka daga muryarka ka cutar da wanda ke tasbihi haka manzo Allah ya kana tashi Allahu akbar malikiya alhamdulillahi rabbil alamin ka daga muryarka wanda ke can baya yana ji a lokacin wani ya sallame yana tasbihi wani yana tahiyya wani yana kaza daga muryarka da kai ka cutar da shi la darara wala dirara sai kai karatun yanda zaka ji da kanka da wanda ke kusa da kai ba tare da ka cutar da kowa ba
shi yasa a daga muryan microphone mutane wani yana bacci wani yana zikiri yana gana da ubangiji ka daga muryan ka dauke musu hankali ka cutar da su kenan duk da cewa alqaratun alqurani ake eh banjuwa a kiran sallah matsala ce daban kiran sallah minti nawa ne ko sakan nawa ne shi ake kira aka ce yazo wannan kiran sallah ta shafe shi eh eh ha ko sakan daya ko minti daya akwai bambanci tsakanin ladan ya tashi yana kiran sallah hayya ala sallah hayya ala sallah hayya ala falah wai me kenan ku ta kai ma kana ci to wanda ke sa karatu alqurani yana da hakki ce maka zo ka ji karatu alqurani eh akwai bambanci ko ba bambanci a shi da kansa akwai bambanci eh to me kake da shi na cikin mamalin yayi da shi wani na ga da oho sunna sak kara kara ko har to ai wannan ai maganan wannan ai maganan wannan tun muna cikin Buhari ko ba ai ba eh a Tirmidhi ma ko to dakila shi ya zama new customer kila eh a to ai shi yayi kokari da ya bincike har ya gano haka in sai kai ma ka faɗa masa abinda kai bincike ka gano ai abinda ake so kenan saboda kowa ya gane ko قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن جابر الجعفي عن إكرمة عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا ضرر ولا ضرار وان كلمة إن ذاك توكيتا كيم للسافي درايوة متيو لكل ذاك جماعة ماكي رايوة سكان مكوتكا سكان جماعة سكان متاني ma'ana duk abin da zaka yi ka cutar da dan uwanka bai halatta ba duk abin da dan uwanka zai yi cutar da kai bai halatta ba me manzon Allah ya hala to ina mana la darar babu cuta ina mana la darar wala dirara to aya kage babu cuta ba cutar ba ga muke dafa da kullun ba to a kawo shi a tabbaka a cikin rayuwa a gani sai ayi lissafi in ka je ka dauki wannan hadisi la darara wala dirara ka aje takarda tun daga farko na farko an hana kaza na farko bai halatta kaza ba sai kai mamaki a rayuwar baki ko tafiya ake cikin dare da mota ana tafiya sai kan munna ka kunna fitila hai ka kona mishi ka kone idon sai kone idon sa ka cutar da shi haramun ne bai halatta ba ko ba gairi ba sabab ka buga horn da karfi eh ba ya shiga ciki to ka gani eh yana me to wa'annan matsaloli duk ba a tabbaka su ne a cikin rayuwa shi yasa suka zama bakin abu wani malamin Dr. Mahmud Almira mutumin Suriya ne an gama karatu sai a je hutu ya sai ya dauki wani Khalid Al-Almani wani mutumin Jaman ne da yazo yana karatu musulmi ne sai aka je suna tafiya shi ya saba kasan su Suriya kasashen Laraba ana tafiya sai buga horn
kan titi ya buga hansu dai wai shi ga duk duniya ta wayo tana kallon shi shi abun ya ce ai nan ba buga hon ka buga hon don me ba abin da zai zuwo ci gaban ka ba wanda zai da me wa kake buga ma hon ce kaga mun riga mun saba da sababi ko ba sababi sai a buga hon sababi wai yana buga hon sai ga duk duniya ta wayo tana kallon shi sai shi ma ya rikice laifi me yayi ya ce honin da ka buga din nan ba su taba sa jin wannan saboda ba sababi ba me yasa ka buga hon ana buga hon ne dan me ana buga hon ne dan me wani na gaban ka ya kauce ga ka zuwa ba abin da zai zo ya kauce igilma gaban ka ba dabba ba mutum ba dan adam tafiyar ka kake har ka kai inda zaka komai a tsare aka yi shi ana tafiya to amma in ka riga ka saba a garin ku duk inda ka je sai ka zama ba gidaje kai ma ko to ka dauki la darara wala dirara ka auna da rayuwar da ake ciki yau zaka fitar da ilimi mai dimbin yawa ko la darara wala dirara ko eh ai ba hadisi ne guda hadisi ne guda ba a karanta shi ba ba wa man shaqqa bani wa man shaqqa qala hadathana muhammad ibn rumh qala anba'ana laysu ibn sa'd عن يحيى بن سعيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن لؤلؤ عن أبي سرمة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ضار أضر الله به ومن شاق شق الله عليه كاجي وتكلم كاسكلم مما سبن سورو دوان دي جوتر سي الله يرامى مسا دوان دي سننتا ومتاني سي الله يسننتا مسا anji ko man darra Allah bihi wa man shaqqa haka manzo Allah ce man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim shaqqa Allah alaihi wanda ya tsananta Allah zai tsananta masa wanda ya mai takura ma mutane Allah zai takura masa wanda ya wahala mutane Allah zai wa kasancewa kana kan kujera kai wani ne ko kai wani ba ruwan shi duk ɗaya ne da kai da wanda baya da shi duk ɗaya ne wajen Allah Allah shike da iko duk abin da kake mallaka din nan aro ne Allah ya baka dalili da baka da shi ka zo ka samu zaka zo kuma babu to shi yasa sai ka bi ka'idojin da Allah shari'a ta aje sai kai ma ka zauna lafiya in aka ce man shaqqa shaqqa Allah sai ka hankalinka ya koma kan gwamna kan shugaba kan meye da menene har gidanka kai da matarka kai da iyalanka in ka sananta Allah zai sananta maka in ka yalwata musu Allah zai yalwata maka kaidan da ake cewa to ai sai to ba ana cika mata tumbi da abinci ba aka ce sai ka bata tuwo kadai ta ci matan Abu Sufyan da zai ce ya Rasulullah inna ba Sufyani inna ba Sufyan rajulun shahihun la yu'tina ma yakfina wa menene wa aulad miji tamaru wace ne baya ba mu abin da zai ishe mu ni da yara na sai manzo Allah ce khudhi ma yakfiki wa baniki bil ma'ruf wai me kenan manzo da ta fada manzo Allah to ba dai yana baki tuwo kina ce kina yana cika miki tumbi da tuwo ba a'a baya ba mu abin da zai wadatar da mu ina ma na abin da zai wadatar da mu eh me ya wadatar da su na me bukatun rayuwa to sai ba haushe yayi don shi a bata a cika mata tumbi da tuwo ya wadatar shike to sauran abubuwa fa na rayuwa fa eh menene sharuɗan aure ko rukunin aure da ci da sha da tufa da mazaujin zama ba haka bane ba ci da sha shine asali shine rukunin rayuwa baki da in baka cika shi ba ina jikin zai dauki tufa ba shi ya ce ya koshe su tufa ba in ka sa tufa kuma kasance a lauran ka sai wajen kwana shine mazauni ke tace baya ba mu abin da zai wadatar da mu haka maganar ta zo la yu'tina ma yakfina ana wa aulad sai manzo Allah ce khudhi ma yakfiki anta wa baniki bil ma'ruf ki dauki manzo Allah da shi ta mai baya ba mu abin da zashi manzo Allah ce to baya ba ku tuwo ne
ba ya cika miki dumbinki da tuwo a'a ki ebi abinda zai wadatar da keke da yara ba tare da kun yi barna ba me zai shi me da me za su shiga ciki sai tuwo kadai abinci da me ai abubuwa da yawa ne hatta kudin kashewa eh hatta kudin kashewa duk yana ci ya ya kai shiru ba ya ba ma kuma ba ya ka ba abin da ka kara ka abin da suka faɗa eh Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'alayt wa salli allahumma ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin wassalamu 'alaykum